Kaunar kina rike alkawari san ki zuciya yayin girma sabbo na yau da so na ci gari jinjina na yau yar baiwa. Kaunar kana rike alkawari san ka zuciya yayin girma sabbo na yau da so na ci gari jinjina na yau dan baiwa. Sabbo na yau da so na ci gari ke nake kira yar gata domin da ke nake san buduri rayuwar mu ta inganta ban jin kira na ce na yi gaba za na je gurin yar gata karbi zoben alkawari ki sashi domin ya zamto gata na ji na gani kin yarje min san ki zai rike ba wauta kallamarin so na duba ne ke nake gani yar gata na yi tuntube ba shakka ke nake kira yar baiwa. Dole za na ce albishiri ko da gafari na barja ni ma da kai nake san buduri zuciya ko ba ja inda ka yi yabon mulkin nazari ka cike kalamai hujja ni da kai zan alfahari ko guri na je kai zan ja in yi takamacin agari na waga shi ya so dan ja dan kuso ya riski da ni yanka harshe ya zamto ja gashi ka cike mu kuduri na dole zan ce da kai dan baiwa. Lallai batu na so ba galari na baki zuciya ta nima mai sarrama mu zan sa garari in bar shi gefe zai sha fama tunda kin rike albashiri na baki zuciya ta nima ni ko ina zan biki karkiya da sandan girma in kin ci sallama ba kwanki le ko ki ganni na yo himma zan tsayin da dan kaunar ki ta ka a hankali yar baiwa. Ga waɗansu sun riske da rana ga kansa har ya kode mai furta kalamai ba nazari karya na ce da shi dai modi na yi ji ko zan sa sukari bauri a bar wutonar gaudi bi ma'ana yau na ci gari san ka zuciya na tande ba na da fushi zan mala da bi san ka shi nake yin tadi in na ga kawa ba ta nazari in bar ta can da ganyar sodi shi ma kurgo zan mai uzuri dan na gana da ganyar sodi yana wani ke yin alfahari domin ku gashi nan tambaye